Garzali Namiko haziki fasihi haka zalika kuma ƙayatacce sannan kuma ingantaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda duniya take mararin sa sannan kuma take ƙaunar salon waƙoƙinsa. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani zazzafin shiri na mu. Kada ku manta da danna mana subscribe sannan danna mana alama na takarrawa idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan tasha ta mu mai dubin albarka. Na tabbata da ilalle zahiri mana sharing bidiyo namu da kuke zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da Instagram. Hakan yana matukar ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da zubo muku zafafan shirye-shiryen mu akai da zarar mun samu haka zalika kuma in ba binciko. Na tabbata da ilalle zahiri Garzali ko ya kasance ɗaya daga cikin fitattu haka zalika kuma ƙayatattu sannan kuma shahararrun mawaƙa na arewacin Najeriya wanda suke taka rawar gani a halin yanzu kuma sun taka a rayuwar baya. Na tabbata da ilalle zahiri Garzali ko shi ma fa yana da abubuwa salo daban-daban na burgewa duk a cikin salon waƙoƙinsa. Musamman ma idan har kana bibiyar waƙoƙin Garzali ko to fa za ka ƙara da abubuwa masu salon burgewa da kuma ƙayatarwa duk a cikin bidiyoyinsa duk za da shi. Na tabbata da ilalle zahiri kada ku manta da danna mana alamar nan ta ƙarara sannan da alamar nan ta subscribe sannan da alamar nan ta share domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode da sauraron mu da kai sama da ku a shiri na gaba. Garzali Namiko haziki fasihi haka zalika kuma ƙayatacce sannan kuma ingantaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda duniya take mararin sa sannan kuma take ƙaunar salon waƙoƙinsa. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani zazzafin shiri na mu. Kada ku manta da danna mana subscribe sannan danna mana alama na takarrawa idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan tasha ta mu mai dubin albarka. Na tabbata da ilalle zahiri mana sharing bidiyo namu da kuke zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da Instagram. Hakan yana matukar ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da zubo muku zafafan shirye-shiryen mu akai da zarar mun samu haka zalika kuma in ba binciko. Na tabbata da ilalle zahiri Garzali ko ya kasance ɗaya daga cikin fitattu haka zalika kuma ƙayatattu sannan kuma shahararrun mawaƙa na arewacin Najeriya wanda suke taka rawar gani a halin yanzu kuma sun taka a rayuwar baya. Na tabbata da ilalle zahiri Garzali ko shi ma fa yana da abubuwa salo daban-daban na burgewa duk a cikin salon waƙoƙinsa. Musamman ma idan har kana bibiyar waƙoƙin Garzali ko to fa za ka ƙara da abubuwa masu salon burgewa da kuma ƙayatarwa duk a cikin bidiyoyinsa duk za da shi. Na tabbata da ilalle zahiri kada ku manta da danna mana alamar nan ta ƙarara sannan da alamar nan ta subscribe sannan da alamar nan ta share domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode da sauraron mu da kai sama da ku a shiri na gaba. Garzali Namiko haziki fasihi haka zalika kuma ƙayatacce sannan kuma ingantaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda duniya take mararin sa sannan kuma take ƙaunar salon waƙoƙinsa.